Ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na Kannywood Radio. Assalamu alaikum masoyana, sunana Khadija Yobe, jaruma a masana'antar Kannywood. Ina masoyana na faɗin duniya. To ku sani, ranar 2 ga sallah zan yi wasa na a jihar Maiduguri a Alkelemi Warriors da misalin karfe 3 na yamma. Kar ku sake 'yan Maiduguri masoyana a baku labari. Ku haɗu a nan in gabatar muku da wasan sallah na, in sa ku nishaɗi sannan kuma ku ganni na ganku. Ina kuma masoyana na jihata, wato jihar Yobe. Zan yi wasa na ranar 4 ga sallah da 5 ga sallah a Art and Culture da misalin karfe 4 na yamma. Kar ku sake a baku labari, ku zo ku nuna min soyayya. Na gode. Wai ita dama wannan duniyar haka take? Dole a rufa ne, kuma sannan dole a saya. Idan kuma ba haka ba, wallahi za a yi tawatsi. Dan sai na sanar da mai girma Matawalle duk abin da aka kulla. Assalamu alaikum jama'ar garin Mina, maza da mata, ni ne dai naku Salisu S Fulani, wato Jibrin a cikin shirin Izza So. Ku kasance tare da mu a wannan sallah mai zuwa, wato 1 ga sallah da 2 ga sallah a garin Mina, wato a Murtala Park. Kada ku sake a baku labari da ke da kai da ku da kowa da kowa, ku zo mu haɗu a Murtala Park domin mu sada zumunci mu gaisa tare da ku. Nagode. Kuma ba ta uya ba, daɗin sofircin alkairi. Ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na Kannywood Radio.